Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin kuma a wannan tasha ta mu mai albarka Malmana Tech TV. So bidiyon mu ne yau zamu yi bayani ne yadda zaka dawo da nambobin da aka goge maka akan wayarka ta Android ko kuma nambobi da suka ɓace maka akan wayarka ta Android. A lokuta da dama za ga cewar mutum yana da nambobi da yawa akan wayarsa, misali yana da nambobi ko kamar guda 500 haka ko 300, sai kuma ya shigo sai ya kalli kawai abin da ya rage bai wuce guda 100 ba ko 150, so ya rasa ina sauran suka shiga, ko kuma dai zai kasance an goge masa su ne gaba ɗaya sun goge. Idan akan wayar sai saving ko akan sim card ɗinsa za ga cewar an goge masa wa'annan nambobi, kuma yana da matukar buƙatar wa'annan nambobi ya rasa yadda za a yi ya dawo da su. So cikin wannan bidiyo insha Allah idan ka biyo mu daga farkon shi har ƙarshe zaka kalli yadda zaka dawo da nambobin da aka goge maka, ko da ku an daɗe da goge su, kai tsaye zamu nuna maka inda zaka shiga ka je ka samu wayannan nambobin. So amma kafin mu ce kai tsaye a fara bidiyon, ina tunatarwa idan baka danna mun subscribe ba ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kar ka manta ka danna bidiyon nan liking domin yana taimaka mana. So mu ce kai sai mu je a fara bidiyon. So dan uwa, da fari idan kana so zaka dawo da nambobinka da aka goge maka, nambobinka da suka bata, so abu ne mai sauki sosai da sosai, bayi da wahala, zaka iya dawo da su cikin ruwan sanyi. Yanzu misali ina da nambobi masu yawa akan wayana, idan kuka gani za ku ga akalla sun haura 200,000. so kai tsaye yanzu misali bari mu fita mu je a nuna muku inda za ku je ku kalli wa'annan nambobin. So yanzu misali mu kaddara wa'annan nambobin nawa gaba daya sai wani ya zo ya goge min su bisa kuskure, ko kuma ni na goge kayana bisa kuskure, so kuma ina da bukatan nambobin, ko ya sani to ya za a yi na dawo da su. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka nemo application ɗinka na Facebook Lite kamar haka. So zaka bude Facebook ɗinka kamar haka. Ok, bayan Facebook ɗinka ya buɗe, gashi nan kuna gani wannan Facebook Lite ne, gashi nan na buɗe shi. So kai tsaye daga can sama za ku kalli inda aka ɗanyi alaman layi guda 3 gashi can. So kai tsaye sai ka danna akan wannan layi. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskar, a yayin da zaka gangara ƙasa ka nemo inda aka rubuta settings, gashi nan settings, sai ka danna akai. So bayan ka danna akan setting zai buɗe maka wannan fiskar, sai kuma ka gangara ƙasa, ka gangara zaka gangara ne har sai ka zo ƙasa, zaka kalli inda aka rubuta imported contacts, gashi nan. So kai tsaye sai ka danna akai. So dan uwa, bayan ka danna akan wannan madannin zai buɗe maka wannan shafin. A nan ne zaka kalli gaba ɗaya nambobinka da suka ɓace ko kuma aka goge maka. So misali yanzu daga nan za ku kalli cewa ina da namba akalla guda 1476 akan wayana. So za ku ga cewar ga sunan gaba ɗayansu a nan. Duk wani nambanka da ka rasa, da zaran ka zo nan an wuce wurin, a nan za ka same shi, ko da ku an goge su za ka zo nan ka same su. Yanzu misali bari idan kana son za ka buɗe namba, kana son ka kofe shi, daga nan za ku kalli inda aka rubuta show contact information, sai ka danna akai. So kana dannawa daga nan za ku kalli cewar ga nan number ta bude. So kai sai zaka iya daukar kayanka. Ta wannan hanyar zaka iya dawo da duk wani number da aka goge maka ko kuma wani number da ya bace cikin ruwan sanyi, ba tare da kai amfani da wasu applications din ba tare kuma da ka sha wahala ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan baka danna min subscribe ba, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Nagode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.